Hi guys, kamar yadda na muku bayani a wancan bidiyon na baya cewa zan nuna muku da za ku fara samun bidiyoyi free, ma'ana za ku rika samun bidiyoyi kyauta. So yau zan maku bidiyoyi ne step by step, zan nuna muku hanyoyin da za ku fara bi ku mallaki wannan bidiyoyin kuma kyauta ba tare da kun sha wahala ba. Kawai abin da ake so na farko dai shine ya kasance kana da waya. Na biyu kuma ka samu guri ka samu kyamara ka yi bidiyo ɗan ƙarami wanda za ka fara ɗorawa a cikin bidiyon. Sannan na uku abin da ake buƙata shine ya kasance kana da video editing, ya kasance ka yi editing din bidiyo ko kaɗan. In ma baka iya ba zan nuna maka yadda za ka yi editing din bidiyo. So wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmanci, don haka ya kamata ka tsaya kalle daga farko har ƙarshe. Sannan yau ka fara zuwa wannan tasha ta mu, yana da kyau ka yi subscribe din mu domin za ka samu update da ya shafi bangaren social media da kuma hanyoyin da ake samun kuɗi daban-daban, hanya daban-daban. Insha Allah za yi maku kokari wajen ganin kun samu wannan abubuwa. Don haka yanzu mu je a fara bidiyon. Za ta samu kuɗi masu matuƙar yawa kuma 'yan Najeriya ce. Kun gani kamar haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani wannan bidiyoyin ta ne. So bara maku play ɗin guda ku gani. Kun gani yadda suke samun views. Kun gani. Kuma duk wannan ba su sa sun ba da lokacin su ba. Kun gani. 3 million views, wannan yana da wannan yana da 1.3 million. Wannan gashi ne kuna ga bidiyoyi na kuma duka wannan bidiyoyin ba wai ita take tsaya tana yin su ba. So kawai lokaci guda zaka tsaya kai bidiyo guda daya ishe ka da abin da zaka yi kai. Bara maku play din bidiyo daya ko gani. Wannan shine kalar bidiyon da zamu koya wa ku, don haka yana da kyau ka tsaya ka bayar da koda minti 5 ne ka tsaya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Don haka mu je in samu ku bidiyon. Yanzu da farko idan ka shigo cikin wayar ka sai ka zo ka nemo TikTok ko kuma Telegram ko Instagram ko kuma wani sauran social media da ka san zaka samu short video masu matakai kyau. Yanzu misali bara mu nemo Instagram, misali gashi nan bara mu shiga. Idan baka da Instagram sai ka dauko shi sai ka bude. So ko ba ma iya Instagram ba, duk inda ka je zaka iya nemo short video wanda ka san zai dauki hankalin jama'a. Kun gane misali so kamar irin wannan bidiyo in ka gansu kawai sai ka dauko. Gani misali yanzu wannan bidiyon kun ga birge ni. So in ka je zaka rika haɗuwa da kallon wannan bidiyo. Idan ma kuma ba gansu ba kana iya zuwa ka rubuta respect video. Gani respect video. So ko shi ka rubuta zaka samu kallon wannan bidiyo. So mu da yake kun ga mun riga sun san in muna kallon kalar bidiyon, shi yasa za ga da mun shiga zaka suna ba mu su. So kun gani yanzu bara in shiga wannan bidiyon kai tsaye. So kun gani gashi nan dai wannan shi ma kamar irin abin da nake ga muku, shi ma irin bidiyon yake dora gashi nan kuna gani. Gashi nan kuna gani. So kuma ga kamar irin wannan bidiyon. So yanzu wannan bidiyon na ga burge ni kuma na ga zai dauki hankalin jama'a. Kun gani? Don zai dauki hankalin jama'a wannan bidiyon. So sai ka zo nan gurin wannan dige-dige guda ukun sai ka taba. So sai ka yi kwafiling din shi. Sai ka yi kwafiling. Bayan mai kwafiling din shi sai mu koma can cikin Chrome browser misali kenan. So idan kamar da za ku rubuta respect video, zan rubuta muku shi akan screen ɗinka. Idan ka shiga account ɗinka bai baka irin wannan bidiyon sai ka sa respect video. In kana ma da yawan shiga zaka rika haɗuwa. So sai kaga bidiyo wanda ka san zai dauki hankalin mutane kawai sai ka dauko shi. Ka gane? So kai kuma sai ka zo ka yi editing din shi. Yanzu misali bara in shiga ciki CapCut ɗina cikin Chrome browser. So bayan na shiga ba in rubuta
So in ka shiga sai ka rubuta download video, za ga sun baka from Instagram, from Facebook, from Twitter, from komai gashi nan dai duka duk wanda kake so. In from YouTube ne za ka gani, in from daga inda kake so ka dauko bidiyon ka. So sai ka shiga wannan from Instagram, saboda a cikin Instagram za mu dauko bidiyon. So sai kai clicking wannan mashinan wannan rubutun na farko, za ku ga ma ina amfani da wannan abun. Suka ce free Instagram video and photo gashi nan. So suka ce downloading. So kawai sai kai clicking kai. Bayan ka shiga sai ka zo ka danna nan guririn da mun yi copy. So gashi nan ya ba mu paste, sai mu paste din shi. Bayan mun paste din wannan rubutun da muka dauko, so gashi nan kamar haka. Bayan mun yi paste din shi sai mu jira gama wannan abin da yake. So kun ga bayan ya gama gashi nan sai mu yi downloading din bidiyon. A wani gurin inda suka rubuta download, so bidiyon zai fito da hasken shi da clear yadda baka tunani. Bidiyon zai fito kuma da matakan kyau da zai dauki hankalin jama'a. So kawai sai mu danna. So yanzu gashi nan nayi download din bidiyon. So kai sai idan kana da CapCut ko kana da wani abu, sai ka je cikin shi wani editing din bidiyo wanda kake da in editing din bidiyo, so da shi za ka yi amfani. So yanzu kai sai muna da CapCut, bara mu yi amfani da ita. So yanzu direct account inda zan nemi short video ina in daddora. So yanzu misali ina da wannan bidiyon ina so in yi amfani da shi. Again ina da wannan ina so in yi amfani da shi. Sannan akwai bidiyon da muka dauko yanzu shi ma ina so in yi amfani da shi, bara in mu wace. So sai ka zo nan guri idan ka kashe ƙara, kada ka bar shi da ƙara, sai ka kashe ta. Misali yanzu mun kashe ƙara daga cikin bidiyon. So mun kashe ƙara daga cikin bidiyon. Ga kamar yadda kuke gani wannan shine bidiyon. So ina bara in ƙara bidiyo. Akwai bidiyon da muka downloading ko na ga ban gan shi ba. Cikin bidiyoyi na tsarin bidiyoyi na ba. An bara in duba shi in zan gan shi, in ban gan shi ba kuma kawai zan bar shi, sai ban so ya bata min lokaci. Na gan shi ba, an bara mu yi amfani da wani bidiyon yanzu kai tsaye. So bara mu yi amfani da wannan bidiyon. So kamar haka, bara mu dawo da wannan ƙarshe sai mu baushe haka. So saboda da za su fi ɗauka. So zaman na ga muku ku samu wani guri ku ɗan yi bidiyo ɗan ƙarami wanda za ku sassaka, za ku riƙa daddatsawa. So yanzu kuma kamar wannan, so bara in tsanan guri din. So bara in shiga nan. So akwai wani bidiyo da abokina ya, bara in ɗauko shi. So kun gani kamar haka, kamar irin wannan bidiyon kun gashi nan. So sai ka zo ka dan gyara shi. So yanzu gashi nan na dauko bidiyon da nake so ya kasance cikin irin wannan abu, ya kasance ana ganin shi a cikin waɗannan bidiyoyin. So kun gani wannan bidiyon ne. So kamar haka sai ka saita abinka kamar haka, sai ka zo shi ma ka dan gyara shi. Okay, so gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka datsi kamar iya nan guri ya kasance kada ka datsi bidiyon yayi tsawo da yawa na haka inda zaka hito din, ya kasance dan nuno ka kawai za a yi. Kun gani misali haka, so sai ka datsi haka. Okay, sai kai delete. So yanzu kamar kun gani haka, gani gashi nan gani. So bayan dan ƙara gyara shi. So yanzu gashi nan kun gani kamar haka, bidiyon yana dan yin sauri ne saboda san banza edita ne. So kun ga zubara play din bidiyon din daga farko.
kun gani. So misali kamar haka, so nan ma again, so za mu yi amfani da wannan, bara mu yi copy ɗin wannan saboda za su ɓata mu lokaci muka ce za mu sake ɗora. Again za ku ga na ɗan yi bidiyon da ɗan tsawo sosai, in ƙara jan shi haka. So kun gani kamar haka za ku tsaya da wannan bidiyon kaɗai za ka iya cika social media ka shiga ko ina da ko ina. So wannan ni ina yin kalar bidiyon nan kuma ina samun abin da nake so. So kawai dai na ga dai mu rika taimaka ma junanmu yana da matuƙar amfani, kun gane. So yanzu abin da ya rage a nan guri ne shine ka je ka nemo sound. So bara mu shiga ɓangaren sound, za mu shiga yanzu. So yanzu gashi nan, so ka je ka yi downloading ɗin bidiyo wanda ka san yana da sound mai daɗi. So ko kuma ka je ka kalli bidiyon da suke ɗora a Facebook ko a ina ne, sai ka nemo kalar bidiyon, sai ka zo ka cire sound ɗin shi ka saka shi a cikin naka, kun gane ba? Ban sani ko kun gane abin da nake nufi. So yanzu misali, so yanzu gashi nan na nemo kalar bidiyon da nake so. So yanzu wannan bidiyon kun ga downloading ɗin shi ne na wani ne in ɗauko. So ina son sound ɗin ne saboda sound ɗin na san ban da matsala da shi, babu copyright, ba matsala akan wannan sound ɗin. So kun kamar bidiyon nan. So kun gani wannan shi ma irin bidiyon da yake, to sound ɗin kawai nake so. Yanzu gashi nan mun cire sound ɗin. Yanzu bara in yi play ɗin bidiyon ku. So sai ka zo ka datse iya nan ɗin, shikenan. Yanzu kun ga mun haɗa wannan bidiyon, kun ga ba wata wahala. Yanzu kun ga mun haɗa bidiyon complete. So haka ake haɗawa. So kuma kai ma in ka tashi haka za ka bidiyon. Kawai ka samu lokaci ka tsaya ka ɗan bidiyo wanda za ka ɗora a ciki, kamar yadda kuka na ɗora wannan, haka kai ma za ka rika ɗora kanka, ya kasance ka shigo cikin bidiyon, kun gane. So wannan shine abin da muke so. Don haka kuma ce ku yi subscribe ɗin wannan channel ɗin, akwai bidiyoyi masu matuƙar amfani da za mu ci gaba da yi muku. Na gode.